Ga yadda za ka samu ka ƙara wa gabanka ƙarfi da kauri da tsaho a cikin awa ɗaya. Wannan wani haɗin magani ne wanda yake da matuƙar ƙarfi, amma magani ne na ƙarfin maza. Akwai mutanen da za ka ga ba su da ƙarfi wajen zuwa wa iyalinsu. Akwai wanda gabansa in ya je wa iyalinsa sai ya ji gabansa ya lanƙwashe, wani kuma zai ji gabansa kwata-kwata ba shi da ƙarfi. Baya iya wuce minti 2, minti 3 yana tare da iyalinsa. To haƙiƙa wannan matsala ce babba wacce take kawo matsala a zamantakewan ma'aurata. To wannan wani haɗi ne da za mu koya muku yadda ake haɗa shi, wanda in dai gabanka yana da matsala ta ƙanƙancewa ko gabanka yana da matsala ta rauni, ko kuma wanda ya kasance ya yi masturbation ma'ana istimna'i wasa da gaba har ya kasance al'auran mutum ta ƙanƙance. To wannan haɗi yana da matuƙar ƙarfi. Ku daure ku haɗa shi don za ku samu biyan buƙata bi'iznillahi. To yadda ake wannan haɗi za mu yi muku bayani. Bismillahirrahmanirrahim wa sallallahu ala man la nabiyya ba'dahu. To yadda ake haɗa wannan haɗi shine da farko za ku samo wata aba da ake ce mata farar wuta. Idan ana sai da ita a wajen 'yan koli, farar wuta. Idan an samo ta za a dake ta. Farar wutan nan za a iya samun ta yawanta wadda zai iya kaiwa kamar cokali 3. Sai a samo citta mai yatsa, amma ita citta mai yatsa 'yar ƙarama ake so 'yar kaɗan. Sai a samu kanumfari ƙwaya 3. Sai a samo tafarnuwa sala 3. Sai a haɗa sai a dake su. Ana so su zama gari. Shi ma tafarnuwa ana iya sai da garinta. Mutum zai iya amfani da garinta kamar rabin cokali haka ya zuba. Idan an haɗa za a samo zuma mai kyau. Idan ka samu zuma mai kyau za ka yi mix ɗinsu. In ka haɗe su waje guda, to sai ka samu sai ka shafe al'aurarka da shi gabaki ɗayansa. Amma za ka iya ragewa, za ka iya yi kamar sau 2 ko sau 3. To idan ka shafa sai ka bari idan ya kai awa ɗaya sai ka je ka samu ruwa sai ka wanke. To bi'iznillahi tun a wajen wankewan ma za ka ga gabanka yana ƙarfi, yana ƙara tsaho. Wannan haɗi yana da matuƙar ƙarfi. Idan kana da sanyi a gabanka zai kashe ma duk wasu ƙwayoyin cututtuka na sanyi, na infection da kuma matsalar da suke sa gaba yayi rauni. Sannan 'yan uwa kar ku manta ga wanda suke neman haɗaɗɗen magungunanmu ingantattu na ƙarfin maza, to za ku iya tuntuɓar mu a lambar waya 081 20 44 72 96. Za a iya kiran mu, sannan da wannan lambar za a iya yi mana magana ta WhatsApp. Hakika akwai mutane da yawa wanda suke fama da matsala ta ƙanƙancewar gaba. Wani ya yi amfani da magunguna kala-kala har ya ma gaji da shan magunguna na ƙarfin maza bai kai ga nasara ba. To wannan haɗi yana da matuƙar ƙarfi. Ko da kana da matsala ta sanyi za ka warke. 'Yan uwa, assalamu alaikum.